istimna'i in har shine kake so ka daina yi, to ga hanyoyi da zaka bi wanda zaka daina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Based on experience da kuma practice dina a cikin harkar magani na abin da ya shafi tibbun nabawi wato Islamic medicine da kuma ita gargajiya wacce ainihi muke yi wato maganin gargajiya na kasar Hausa. So based on my experience, wato based on abin da na dora mutane a kai kuma suka samu waraka suka daina yin wannan abu na istimna'i, to ga hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko ita ce hanyar abinci. Dole ne mutumin da yake so ya daina yin istimna'i ya lura da abincin da yake ci. Daga cikin abinci da muka hana mutane su daina yawan mu'amala da shi shine abinci da muka lura suna yawan tada sha'awa. Daga cikin abincin nan musamman akwai naman kaza, sannan akwai madara ko nono, sannan akwai haɗi da mutane sukan ga ana yi sai mutum kawai shi ma ya je ya ce a bashi kwakwa da dabino ya ci. So shi ma duka wayannan nau'ikan abinci ne da dole duk wanda yake so ya daina istimna'i ya daina cin wayannan abubuwa. Duk da ba za a iya daina cin su gaba ɗaya ba, amma so ya kasance ya koma once in a while mana. In ya koma once in a while kaga za a samu saukin yawan tashin sha'awan, wanda hakan zai bayu ga insha Allah rabbi sha'awan ba za ma ta tashi irin da karfin nan ba, bare ka ji dole sai ka yi wannan istimna'i. Ba iya wannan bane abincin, to amma duk abincin da ka san kai a karan kanka ko a karan kanki idan kika ci yana motsa miki, musamman mata, chocolate saurayinki zai zo, chocolate saurayinki zai zo, chocolate. Baki san chocolate yana iya sa ki ringa yawan yin istimna'i ba? Baki san chocolate yana iya yawan sa ki ringa yin, kai kuma saboda kullun kana samun kuɗi, kullun in ka dawo sai ka tsaya a joint ka siya naman kaza ko ka siya roasted fish ko ka siya, so duka wayannan za su iya tayar maka da sha'awa. So hanya na biyu da muka dora mutane a kai wajen daina istimna'i shine abin da ya shafi kallon fina-finan batsa. Na'am, kallon fina-finan batsa wannan kusan shine ma na biyu daga cikin babban abin da yake da hatsari. Duk wanda yake yin istimna'i ma damar bai daina kallon fina-finan batsa ba, to ina masa bakin albishir ba zai daina aikata istimna'i ba. Amma in har zai daina kallon fina-finan batsa, insha Allah da sauran shawarwari da muka dora mutane da muke dora mutane akai, to insha Allah zai daina yi. So a daina kallon fina-finan batsa. Idan baka san yadda zaka dode kallon shiga fina-finan batsa a wayarka ba, to albishirinki, na riga na yi video akan shi. In kana da Android zaka samu application na BlockerX. Idan kana da iPhone ko idan kina da iPhone, na riga na keɓanci video shi ma. Za ki shiga ta settings ki blocking, ki bayar a sa miki password no matter what. Inda kika san iCloud, inda ka san iCloud haka yake, ba za ka iya shiga ka kalla fina-finan batsa ba. So hanya na uku, duk da ita ce ta farko amma ta dawo a wani salo na daban. Hanya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora mu akai, yake cewa duk wanda bai samu daman yin aure ba, to so sa yayi azumi. So amma abin da muke cewa ai azumin ana janye cin abinci ne, to a abincin akwai nau'ikan wanda suka fita da sha'awa, saboda mun riga mun san zamanin da muke ciki, azumi wani in ba na Ramadana ba zai iya yi ba. Azumi in ba na Ramadana ba wani ba zai iya yi ba. To saboda haka abincin yana da muhimmanci. Sannan idan har ba za ka yin azumin ba, shi ma hanya na hudu da muke dora mutane a kai shine sai mu sa mutum ya alkawarantar da kansa yin wata ibada. Kullum misali da safe mutum ya yi alkawarin sai ya yi istighfari guda 10. Kaga in har za ka ringa yin wannan istighfarin da niyyar cewa ka daina istimna'i, to lallai ina maka albishir, ka ce goro ko ki ce goro, za ki daina yi, za ka daina yin istimna'i. Wannan an gwada an daina yi. So sannan idan kai kadai kake kwana a daki, wato hanya na 5 kenan. Idan kai kadai kake kwana a daki, kai kokari ka daina kwana a daki kai kadai. So kun riga kun sani mun yi bayani, idan baka daina istimna'in ba yana haifar da illoli da yawa, yawan mantuwa, cakuɗa magana, kankancewar gaba, fitar farin ruwa, kaikayin gaba, kumburin maraina, kuraje a gaba, ɗaukewan sha'awa da sauransu. Duka wayannan illoli kaga in sun bayu dole sai kun nemi magani kenan. So in har an zo ga wannan stage din na illoli da ya bayu, mutum zai iya tuntuɓar mu insha Allah. Akwai magani da muke bayarwa bayan shawarwari. Insha Allah muna yin treatment wanda da yardan Allah idan ka bi wannan shawarwari da muka dora ka akai, to illolin kuma za su kau insha Allah. Dr. Mikael Hassan, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Mun gode.